Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman, shirin da zai tattauna da wato Hajja Farida S Wakili, wadda ita ce shugaba na kungiyar Rukayya Ibrahim Support Organization for President 2023. Cikin yardar Ubangiji, ku biyo mu da sannu za ku ji yadda hirar tamu za ta kasance. Hajja Farida, muna miki barka da wannan lokaci. Ina yi maka fatan alkhairi. Hajja Farida, wato bisa al'ada za mu so mu ji shi menene dalilin da ya sa wannan kungiya ta Rukayya Ibrahim Support Organization for President 2023. To, a takaice dai zan dan maku bayani akan manufarmu ta wannan kungiya tamu mai suna Hajiya Rukayya Support Organization for President 2023 insha Allah. Mun kafa ƙungiyar nan namu ne ba don kome ba, sai don mu yaɗa manufarmu na mu fito mata ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu nuna aƙidarmu akan mu ma 'yancinmu ne na mu zaɓi mace 'yar uwarmu domin ta yi mana mulkin Najeriya, wanda akwai ƙasashe da dama suna yin mulki mata, amma mu ƙasarmu Najeriya Allah bai ba mu ikon yin hakan ba. So muna kira da babban murya ba ma mata ba har maza da su goya mana baya, domin insha Allah wannan tafiyar idan har muka yi nasarar ta to a gaskiya za a ji daɗi. To bisa ga bayananki akwai dalilai da za ki ga mutane idan sun kafa ƙungiya idan wani ɗan takara ko wani muhimmin mutum, akwai dalilai da ko in ce wasu abubuwa da suka duba na cancanta ga wannan ɗan takara ko wannan wakili da suke su tura domin ya wakilce su. Shin wani irin qualities kuka duba kuka kafa wannan ƙungiya har kuke fatan wato 'yan Najeriya su zaɓi ta wannan Hajja Rukayya Ibrahim? A gaskiya ƙungiyarmu mai zaman kanta ce, domin tana da haɗin gwiwa ga manyan ƙasar nan domin sun goya mana baya. A sabida haka ne ma har kafin mu yi sportin nata mun yi bincike da dama a kanta. Mun je mun fara bincike akan wai shin wace ce wannan Hajiya Rukayya. A binciken da muka yi mun gano abubuwa da ta yi da dama na alkhairi, wanda wannan abubuwan shi ya ja ra'ayinmu har muka gani ya kamata mu janyo ta a wannan ƙungiyar tamu kuma mu tafi da ita. Domin a gaskiya mace ce mai taimako, mai tausayi, domin tana da wata ƙungiya mai suna Rukayya Foundation. Ita wannan Rukayya nata, ita wannan ƙungiya nata aƙalla ta ɗauki shekaru tana taimakon al'umma. Aƙalla binciken da muka yi ita wannan foundation ɗin nata aƙalla ya kai shekara 11 da ginawa da ta yi, kuma tun lokacin da ta yi wannan foundation ɗin nata tana taimakon al'umma, tana samawa marasa aikin yi, sannan masu gajiyayye masu ƙaramin ƙarfi tana taimaka musu, sannan har makarantu da dama tana zuwa ta biya musu kuɗin makaranta, ta yi musu da abin da ya kamata. A ƙarshe ma wannan ƙungiyar ta rika tallafa wa samari da matasa wanda suke son su yi aure ba su da halin yi. Ƙungiyar Rukayya Foundation ni gani ce ba jiyau ba. Yawwa, na gani. Tana ba su ayyukan yi ne ko a'a akwai kuɗin take ba su? Ba kuɗi ba, ayyukan yi, tana ba su sana'ar irin ta ba su sana'ar irin har kuɗi ma ya kama tana ba su. Amma abin da ta fi bayarwa a kan shi ne tana ba su sana'a gaskiya. Irin za ta je da kanta ma ta sayo abubuwa ta raba musu. To duba da irin wannan bayanai da kika yi, to ita wannan kungiya ta fita Rukayya Ibrahim Support Organization for President 2023, wasu irin ayyuka take domin ganin cewa an kai ga nasara? Muna shiga saƙuna da lunguna, muna wayarwa da mata da maza kansu akan su fito su yi katin rijistan zaɓe domin shine 'yancinsu. Muna fatan al'ummarmu za su ci gaba da yaƙi da jajircewa akan su yi wannan katin, domin in ba su da shi fa to ba su da
wani abin da za su yi su yaƙi kansu. Ba damar yadda za su zaɓi wanda ya cancanta ke. Gaskiya ne. To wani irin kira za ki ga al'ummar Najeriya domin su zaɓi wannan ɗan takara ta a ƙarshe kenan? Gaskiya. Zan yi kira da babban murya domin ba don kome ba ya kamata shugabanninmu ku tausaya ma ƙasar nan da halin da muke ciki. Kun ga dai mulkin nan kun yi shi ba shekara da shekaru, nan sun kama nan sun kama nan sun kama, amma fa har yanzu fa ba mu ga amfanin kama wannan da kuka yi ba. So why not ba za ku bar mu ba? Ku ɗan gwada, ku ɗan jaraba don Allah, ku bar mu ko tenuwa ɗaya ne, ku bar mu mata mu gwada mulkin mu, ku gaya mata za su yi wannan mulkin. Domin menene? Mace fa ita ma tana da zuciyar tausayi. A yanda mace take da zuciyar tausayi, ku yi haƙuri, ba na zage ku mata ba, wallahi mu mata mun fi ku zuciyar tausayi. Domin mace ce za ta jajirce ta ga me ya kamata ƙasarta ta yi akan wannan rikicin da muke ciki na Najeriya. Kashe-kashe ya yi yawa, abinci ya yi tsada, makarantu kansu wannan yara 'yan bodin ana bin su har cikin makaranta ana kidnapping ɗinsu. To kun kasa, don Allah ku bar mu ko so ɗayan mu yi. Insha Allah idan har kuka ba Hajiya Ruqayyah Ibrahim mulkin ƙasar Najeriya nan tamu, to wallahi ni na san ba za mu zaƙe ba, amma mu mun san cewar Najeriya za ta canza. Saboda me, ku yi la'akari ku gani, ƙasashe da yawa mata na mulki kuma ana jin daɗi. Ku je ku yi gogulin ku gani, duk macen da ta yi mulkin ƙasanta wallahi daɗi ake ji, ba a shan wuya. So why not tunda ku kun kasa ku ba ɗan kwali. Allah fa abin da na gani kenan. Kun ji abin da wato Hajiya Farida Wakili take bayani a kai, ma'ana tun daga farkon dalilin da ya sa suka ɗauki wannan ƙungiya ta Alkhairiyya Ibrahim Support Organization da President 2020. Insha Allah. Da kuma irin manufofinsu da fatan da suke na ganin cewa sun kai ga nasara. To masu kallon mu a nan za mu takaita ba dan wato Hajiya Farida Wakili ba ta da abin. Gaskiya. Duba da yanayin lokaci da kuma yanayi na ayyuka da su da nan. Za mu takaita a nan cikin yadda da kuma kallon mu su ke a shiri na gaba.